Studio. Na goma ban kiɗa zan waƙe ango amarya sama Yusuf ta maboy ina rerawa rana ba ta ƙarya dangi mun yo gayya Usaini na bet ne ango anti Yusra ce amarya shagali mi yo murna sai na sanya kalikina shine mai dare da rana yayyo da haɗan amina bango sidi shugabana mai nuni da so da ƙauna ya fi uwa haɗa ubana sunna tasa shi ya nuna mi aure mai kyala barna yau ga gandu ya bi sunna ya baiwa Yusra ƙauna ita ma ta riƙe amana kin yi koyi da bin tunana kin sahale so da ƙauna sa'ar bana da ke ta nuna tunda Usaini ke ya nuna Zara da kin fito a nuna kuma ke kin dara makauna mai kyau kukan ga ki daina mai ado samu ki zauna dan kin yo shigar Madina kwalliya ba yake a Ghana sai wata rana amarya sai wata rana sai wata rana Yusra sai wata rana taso ki dan yi murna tunda Usaini ke ya nuna kin fi kalar gani a nuna kin zama Zara yar amana je ki gidanki can ki zauna ki damke so ki nuna ƙauna hali na gidanku za ki nuna ki kama na bet abin nufina domin ya rike amana tunda da ke zai raya sunna hali nasa ba na barna ya bi uwa uba da sunna ya bi Allah da ɗan amina yayi koyin faɗin ma'aikina bai gaba Usaini fadana mai fara'a ina ta murna kaya aure na so da ƙauna ka bar su can a gona kulliyar ka fito ka nuna ga jama'a sun zo da murna duk domin ka ne an gona daga hannu ka goda Allah ka zama ango Usaini ka zama ango Yusra ta zama amarya kai hakkin junan ku sai ku nuna ku yi koyi da ɗan amina ka yi adalci ɗan amana amarya ba shi ko da kuna ɗan kuwa ba ya so ki daina tunda hakan na bet ya nuna biyayya ki samu janna ki bi shi a sannu za ki shana zance na Yusra ki auna ki sa shi a ranki babu barna kila ki haifi yar kinana haka wata ran mu kwashi suna kishin junan ku duk ku nuna
barka na yi murna Husaini na bet ka rike amana ka kama Yusur abin nufina kamar kanwar ka sai ka auna zan huta a nan nufina Allah karbi duk batuna salati kai ga manzona ka sa ahali da sahabbaina darajar su ka sa albarka dan annabina na sarara a nan ina ban kwana Yusur ne ban kwana Yusuf ta maboy ina rerawa